Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci da za mu nuna muku wani application wanda za ka iya samun kuɗi da recharge card. Sannan kuma kana iya haɗa kuɗi kimanin ko naira 2000 ne a rana. Wannan application wanne ne? Za ka zo ka shiga cikin Google Play Store kamar haka. Za ka zo ka yi downloading wannan application mai suna PalmPay. Yauwa idan ka zo ka rubuta PalmPay za ka jira shi ya sacin. Yauwa ga PalmPay nan za ka ga mutum 801 ne, 81 ne kai suka yi review ɗin shi. Za ka ga MB ɗin shi ba ta da nauyi. Sannan daga shekara 3 zuwa sama an yadda su yi amfani da shi. Za ku ga mutum miliyan 1 ne suka yi downloading ɗin shi. Ga yadda cikin PalmPay yake nan, ni na riga na yi. Za ku ga da wannan kalar, in dai ba wannan kuka ga ba to ba PalmPay ba ne. Sai na zo na buɗe, in baka installing ba kai kuma sai ka danna install. Ni kuma tunda na riga na danna installing ba na buƙatar na ƙara install, kawai sai na buɗe muku shi. Yauwa a wajen register za mu ajiye muku link ɗin da za ka bi kai wa register wannan ya kai ka gun register kai tsaye. Ni yanzu na riga na yi, bari na buɗe muku shi ku ga yadda ake samun kuɗi da shi da kuma charge card. Yauwa PalmPay gashi nan yadda kuke gani. Yauwa yadda za a yi ka samu kuɗi da PalmPay shine za ka zo nan gurin da aka sa refer and earning. Yauwa sai ka danna refer and earning. Yauwa idan ka danna refer and earning za ku ga a wanda na yi refer nan, za ku ga daga nan an sa my cash ina da 460. Yauwa za ku ga wani gu da aka sa invite new user, sai ku danna shi. A hinan duk wanda kuka yi inviting za ku gan shi yawa invitee. Dan ya signing off ya claiming naira 100 da aka bashi ko kuma katin da aka bashi, kai kuma za su baka naira 140 adadin kowanne mutum. Sai ka zo ka danna wannan guri haka invite new user din nan. Zai baka kamar haka, you invite can also claim 100 gifts. You are invitee. Wanda ka gayyata zai samu naira 100 kyauta domin ya sa kati ko kuma ya cire ta zuwa banki. Sai ka danna ko kai share din shi ta WhatsApp ko kai claim it, kai kwafi sai ka je kai share din sa a inda kake so. Idan ka yi inviting din mutum kamar misali, za ku ga link ɗin sai ku sa number ku yi claim. Duk wanda ya sa number sai claiming za a ba shi naira 100. Zai claiming sannan sai ya shiga ya signing off. Ma'ana zai sa sunansa da password ɗin shi. Za a ba shi wannan kuɗi kuma shi ma zai iya gayyatar wani domin a ba shi. Idan yau kuka zo tashar nan wannan channel mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.